me dalilin wannan zai ce ina gode ma Allah dan me ka bada abinci, dan me ka bada abin sha, dan me ka dinka riga, dan me ka buga kati, dan me ka tara mutane, zai ce ina yi ne saboda ina gode ma Allah ya bani mata. To matar ka tafi manzon Allah? Ai manzon Allah allazi bi ajalihi halalan nikaha wa harrama zina. Da ajalin manzon Allah dan annabin ne, alfarman annabin ne yasa Allah ya halatta aure ya haramta zina, wanda in ba dan zuwan musulunci ba ai babu maganar zancen aure. Har Allah ya baka katanga akan iya kiranka ka buga kirji ka ce ni dan wane ne, dan halak. Saboda me halaccin auren da baka zama dan haram ba, waye kashi? Manzon Allah ne ya kashi. To sai ka nuna godiyarka ga Allah. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidina Umar ya ce ya rasulullah wallahi ina son ka fiye da ainihin uwata, fiye da ubana, fiye da ƴaƴana, fiye da duk abin da yake cikin duniyar nan, illa nafsin lati baina jambayya. Kawai dai sai ran nan da yake tsakankanin kafaduna guda biyu. Annabi me ya ce wa sayyidina Umar? Sai ce ya Umar wallahi ba za ka zama mai imani ba sai ka so ni fiye da ma'aifiyarka, fiye da babanka, fiye da 'ya'yanka, fiye da dukiyarka, fiye da duk wani abin da yake duniya, hatta nafsin lati baina jambaika, har ran da yake tsakankanin rayuwanka nan ga kirjinka nan, sai ka so ni fiye da shi, sannan za ka zama mai imani. Sai na Umar ya dawo ya ce maza ya Rasulullah wallahi ina son ka fiye da uwata da ubana da 'ya'yana da matana da ainihin dukiyana da duk abin da ke cikin duniya, hatta nafsin lati baina jambayya, kai har rai da yake tsakankanin ka waɗannan na guda biyu ina son ka fiye da su. Sannan manzo Allah ya ce sai na Umar ya ce mishi al'ana ya Umar, yanzu ne ka zama mai imani. Ashe idan ba za ka bibita annabi akan komai ba, har yanzu baka da imani. Ba wani abu a duniya da Allah zai baka yafi annabi. Babu wani ni'ima da ka samu ka gode ma Allah da tafi annabi. Duk wata ni'ima da Allah ya baka in duniyar nan aka dauka aka baka cancan ba ta kai manzo Allah ba. Ya kamata in zaka ce wa Allah alhamdulillah ka bada abinci, alhamdulillah ka bada abin sha, alhamdulillah ka dinka sutura, ya kamata ka yi shi akan manzon Allah ne, saboda shine ya fi cancanta kai wa wannan. To wannan Abu Lahab kenan shine wanda ya samu wannan ainihin daraja. Ba don komai ya samu wannan daraja ba, ya samu sauki sai da ya nuna soyayya shi da ainihin murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya haifar mishi da wannan abu. To shine yace dukkan su ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ainihin ba wa annabi goyen baya gaira Abu Lahab, banda Abu Lahab. Abu Lahab shine kadai ya zama wanda Allah ya cire shi a cikin ni'ima, yayi adawa da manzon Allah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance ya tufu ala nas, yana kewayo cikin mutane, fi manazilihim, cikin gidajensu, yana zuwa wa yaqulu, yana ce da su ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna allaha, ku sani ubangiji, ya amurkum, yana umartan ku an ta'abuduhu, da ku bauta mishi, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi mishi shirka, ku hada shi da Allah da kowane abu. Haka annabi yake zuwa, zai je gidan da ji ɗaɗɗaya yana bin mutane, yana ce musu ya ku mutane, ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da ainihin wani abin bauta. Babu wani abin da ya fi cancanta a bauta wa sai Allah. Annabi ya kasance yana wannan. In annabi ya tafi ya je ya kirayi mutane, a wannan lokacin bayan ya fita shi kenan sai ya ce ai a lokacin wa Abu Lahab wara'ahu, ashe sai Abu Lahab yana bayan manzon Allah. Haka kawai da manzon Allah ya gama kiran ku ya fita, sai Abu Lahab shi kuma sai ya biyo bayan manzon Allah. Sai ya zo shi kuma Abu Lahab yana cewa mutanen da annabi ya ce su bauta wa Allah, wa yaqulu, yana ce da su ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inji shi Abu Lahab kenan, inna haza, kusan wannan ne, sai ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo ya fita a gurin su, ya amurukum, yana umartan ku ne an tatruku dina abaikum, wai da ku bar ainihin addinin iyayenku. Wannan kuma kan da kai bautawa, shi aikin shi kawai yana zuwa yana raba ku da iyayenku, yana ainihin cewa ku bari. Dan haka kar ku saurare shi, kar ku bi shi, ku rabu da shi. Manzo Allah in ya je kira Abu Lahab sai bi manzala sallallahu alaihi wasallam bayan sa, sai je rushe wannan magana. Haka yake zuwa, haka manzala sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai Abu Lahab yana bin manzala sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan. Yace
wa ramahu walid bin mughira, walid dan mughira ya jefi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bisihiri da cewa ai manzon Allah maganar da yake faɗa na wahayi, maganar da yake faɗa na kira, magana da yake faɗa cewa Allah ya ce kaza ai sihiri ne, ya ce ai musahiri ne. Kamar yanzu ne bawan Allah sai ka ga mutumin kirki, mutumin Allah, haka kawai sai ka ga Allah ya haɗa maka wani shi ma ɗan uwan Abu Lahab ɗin ne. Dan me shi rayuwa mutanen baya mutanen Allah, kininsu da salsalarsu tana tafiya har ila yawmil qiyama. Za ka ga mutum ya aikata aiki mai kyau irin aikin da sahabi kaza ya aikata ne, in ya aikata aiki mai kyau irin aikin da sahabi kaza ya aikata ne, har zuwa kan aikin da annabi ya yi. In ka ga mutum ya je yana aikata sharri wa wannan irin sharrin da ainihin kafiran baya suka yi wa manzon Allah ne, irin sharrin da kafiran da suke wa sahabban din ne. Don haka in za a bi mataki marhalan da kowa zai koma inda yake, mutumin da yanzu zai samu wani bawan Allah ko wani malami ko wani mutumin kirki kawai yana cikin bautar Allahnsa ko yana wani abu haka kawai sai ya dube sai ce da Allah kula da shi, ai mai sihiri ne, ai dan sihiri ne, ai dabo yake ka sanin da kake gani, yayi ta aibata shi ba wai wani abu bane, shi ma ɗan uwan Abu ainihin Walid ibn Mughira ne, saboda shi ma ya jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa da cewa annabi cewa mai sihiri ne. To ashe ya kamata idan ku dinnan kuna so ku zama mutanen kirki, ku rinka kula kuna yin aiki irin aikin mutanen kirki, ku rinka kula kuna yin aiki irin abin da bayin Allah baya sahabbai suka zauna suka gudanar tsakaninsu da manzon Allah. Amma idan mutum ya ɗauko aikin da ainihin manyan kafirai da munafukai a cikin musulmai, iza'i da izaya da ainihin ta'adda da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, shi ma kininsu ne. To shine anan mala yace Walid ibn Mughira ya jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa kai arbi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan shi ma mai sihiri ne. Wa tabi'ahu qaumuhu, mutanansa kuma suka bi shi da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam nan sun yadda mai sihiri ne, sun bi shi ne ala zalika a bisa wannan irin abin da ya faɗa. Wa azatu quraishawa sun cutar da manzo Allah, wa ramuhu suka jebi manzo Allah da cewa bi shi'iri, ai wannan magana da yake yi muku nan waƙoƙin banza ne, waƙa ce. Ai wannan wa'ayi da ake kawo na alƙur'ani ba wa'ayi bane, ba Allah ne ya gaya masa ba, shaja'i ya shirya wasu waƙoƙi yake zuwa yake gaya mu. To wannan haka su ma waɗannan kafirai mushrikai suka jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Da haka yanzu zaka samu bayan Allah duk irin abin da mutum zai yi na aikin alkhairi sai ka samu an samu wani shi ma dan uwan wannan mushrikan wanda in aka kora shi aka saka shi zai je dira a cikin su ne, shi ma ga zai gaya wa bayan Allah. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wal kahana, suka ce kuma ai boka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bokanci yake. Waɗannan duka kafirai duk wani aibi da kasan an gaya wa waliyai bayan Allah an jefe su da mugayen maganganu, haka aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ake gaya muku cewa duk mutumin da ya gaji annabi zai yi haƙuri duk irin izayar da ainihin munafikai za su yi mishi, saboda ya shiga mataki ne, ya ce shi mai riyasa ce ta annabi. In za ka gaji manzo Allah to za ka gaje shi duka. Idan ka gaji manzo Allah ka ce kai ainihin bawan Allah malami ne, za ka ila zuwa ga Allah, ka gaji annabi ta nan, to waji za ka gaji wannan isayar da aka manzo Allah. In alkhairi annabi ka ce za ka yi alkhairi, ihsani, kyautatawa, shiga, to wannan abin da ka gada shi ma sharrin mutane kuma da suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma fa za ka gada. Dan ba a gadan wani abu a wani abu, gado ga baki dai ake gado. Shine anan suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama boka ne. Wal junun suka zo suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam nan ka bar shi, ba ma maganan wannan bane, ai yana da tabin hankali, shafan aljani suka shafe shi. Shi sa yanzu yake faɗa muku wannan magana, ko ku bar da addinin iyayenku ku zo ku bauta wa Allah, yana gaya muku ayoyi alqur'ani Allah ya sauko, duka wannan ku rabu da shi, akwai shafan aljani a jikin shi. Waɗannan duk mushrikai sun gaya mu ainihin bayan Allah. Shi sa yanzu ka samu wani waliyai bayan Allah ba ina abu da ba gaya musu a ce ai mahaukata ne,
ai ka ga su da mahaukata sai uban zikiri suke kowa ya ce musu ko Allah ne ya ce zo suna wannan haukan dukkan wannan abu ne wanda an gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dame ka